ku yi mana subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Alhamdulillah, amaryar tashi ma mai kyau, Allah ya ba su zaman lafiya. Amin baba ya amsa da sannan ya ce ni ma din sai jibi zan tafi ɗaurin auren 11 ne by 9 zan bi flights. Sai mu dawo a rana. Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya, su kuma Allah ya ba su zaman lafiya. Tare suka amsa da amin. A hankali ta sake cewa uncle bayan ta miƙa mishi cup ɗin juice ɗin ya kurɓa kaɗan sannan ya juyo bayan ya ajiye cup ɗin ya ce Maryam ya aka yi ne. A hankali ta ɗago ta dube shi kamar ba ta son magana. Ta ce uncle dama karatun batul ne. Kwanaki da suka yi graduation ta ce mai in yi magana da kai akan karatunta, wai in baka hakuri ka bar ta fita waje, dama kun yi magana ne da ita ka ce baka son zuwa nata waje. Cewa ya Allah sarki mama na mun yi magana da ita na ce mata ta yi hakuri da wajen nan ta zaɓi duk inda take so a nan Najeriya zan kai ta. To uncle me zai hana a kai ta ne tunda mun san batul mun san hankalinta. I'm sure za ta kula da kanta mutuncinta ba za mu samu matsala ba insha Allah. Glass ɗin da ke idan shashe ya dube anti sannan ya ce Maryam na fi kowa son ganin na ba wa batul abin da take so a duniyar nan amma ba zai yiwu ba. Wannan zuwan da muka yi Maiduguri sallah ya ce ta yi min inda ya ce min ta yi in dai batul za ta fita waje karatu sai dai da miji, ni kuma ban shirya yi wa batul aure ba, ta yi karama da yin aure shi yasa na ce gara in nemo mata makaranta a nan gida tunda ita yayin cewa ma ta yi ko a gidan ne sai an mata aure. To yanzu bakinta nake son rufewa in bar batul a gida ta yi karatunta dan ta dage sai an yi mata aure. Kallo kawai an ke bin shi da shi cewa ta yi aure kuma uncle nawa batul din take da za a fara mata zancen aure ko 17 fa bata cika ba. Uncle yaushe za a fara sata a lissafin aure? Ta yi zamanta a gida ta yi karatu ta zan ba ta hakuri ta yi a gida in ya so sai ta je da MSc ɗinta ne a waje, bai dan zan yadda da aurenta. Sai da ta gama baba ce Allah ya tabbatar mana da alheri ya zaba mata abin da ya fi alheri. Ta amsa da amin. Mikewa ta yi ta ɗauke kaf ɗin da baba ya sha juice ɗin shi ta kai ƙasa ta dawo sama ta kashe musu wuta suka kwanta tunanin maganar da su gama yi da baba ta riƙa yi. Addu'a ta yi daga ƙarshe ta shafa ta kwanta ta bar wa Allah komai. A ƙofar gidan Sa'ad da ya tsayar da motan ba tare da ya shiga ba, envelopes guda biyu ya manya ya miƙo mata. Sai da ta karɓa sannan ya ce mata wannan tickets ne na masu zuwa ɗaurin auren mun riga mun yi plan ɗin bai isa gobe before 1 ki sanar da ni dan 3 za mu tafi ki faɗa wa wasu mam an gama ready komai har na saukan baki kuma a ranar za mu juyo bayan an ɗaura aure. Daɗi ta ji sosai, burinta na auren Aliyu Ahmad Kari ya kusa cika. Bata taɓa jin tana son mutum kamar shi ba. Tsayawa sai tana kallon shi kamar a mafarki. Hure mata fuska ya ɗago mata gira yana tambayan ta ya aka yi. Rungume kawai sai ta shige jikin shi gaba ɗaya bayanta ya ɗan bubbuga sannan ya janye ta. Hannunta ya riƙe yana kallon lallen da ke hannunta. Ya yi kyau ya ce mata da murmushi ta ce mishi thank you baby. Tun ɗazu nake jira ka ce na yi kyau amma baka faɗa min ba. Kallon ta yi gaba ɗayanta ta yi kyau da gasken dan bai ma lura ba. Ɗazu gefen fuskanta ya shafa sannan ya ce ai ke mai kyau ce. Wani daɗi ne ya kama ta tarsa me za ta ce mashi ce mata yi ni zan wuce gida yanzu ku yi mana addu'a za mu wuce gobe mu dawo Saturday so sai mun dawo kenan. Kamar kar ya tafi ta riƙa ji har wani ɗan hawaye da ya tara a idan ta buɗe kofar ta fita sai da ta shiga kamin ya ja motarsa ya yi gaba kamar ba su suka yi faɗa ba. Ɗazu 12 saura ya isa gida hayaniya ke ta ko ina kamar dare bai yi ba ko ina kunne yake da haske. Ɗakin shi je bi da wata hanya da za ta sada shi da ɗakin amma saboda yawan jama'ar da ke gidan. Tura kofar ya yi tare da sallama ya shiga tana zaune da wasu manyan kwalaye a gabanta. Sadiq na daga gefenta tana mishi bayanin wani abu. Waje ya samu daga kusa da ita ya zauna kamar zai shiga mata jiki. Juyawa ta dube shi ta ce abu kai ne da daren nan? Kai ya gyada a tare da cewa ni ne amma na zo ne mu yi sallama tun yanzu don gobe ba lallai mu samu time ba. Sadiq ne ya sake wani murmushi mai haɗe da dariya ya ce yayan ma ango daga gobe kuma ka zama mijin Hauwa. Murmushi ya tare da girgiza kai ya ce wa Sadiq you never change. Jujjuyawa ya duba ɗakin can ya juya ya duba amma ya ce mata amma ina Farida ne. Ce mashi ce ai Farida tun da rana ta gudu gidan su Batul. Nisa take ta yi min wai ana bata mata ɗaki da talat ɗinta ba za ta zauna ba shine ta tafi wajen Batul. Sunan Batul ne da amma ta ambata ya sa shi tuna ta kaɗan. Kada kan shi yayi ya ce Farida
ai da faɗawa Abu cewa zai yi ta zo ɗakin shi. Sadiq ya ce Riri akwai Kels. Abu Trap ne ya sake matsowa kusa da Amma. Hannunta ya rike ya ce Amma gobe za mu tafi Maiduguri ɗaurin aure. A yi mana addu'a Allah ya kama ya dawo da mu lafiya. Kallon shi ta yi na 'yan daƙiƙu sannan ta shafa kanshi ta ce Allah ya maka albarka Abu. Allah ya tabbatar muku da alherin rayuwanku ya baku zaman lafiya. Ya azurta ku da zuri'a ɗayi ba babana you are taking a great step a rayuwanka. Amana za su baka ita ka rike ta da tsakani da Allah. In ta yi laifi ka nuna mata ta yi ba daidai ba, in ya yi girma ka hukunta ta daidai da laifin da ta yi. Ka zama mai yi mata adalci a koda yaushe. Hankalin mace ba irin naku bane. Ka yi haƙuri da duk abin da za ku fuskanta. Allah ya yi muku albarka. Jiya duniyar ta yi mishi wani iri kamar an ɗaura mishi wani abu mai nauyi. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce insha Allah Amma Allah ya ƙara muku nisan kwana. Shafa kanshi ta sake yi ta ce amin babana. Sadiq da ke zaune a gefe ne ya ciro hankacif daga aljihun shi yana goge hawayen ƙarya ya ce wannan emotional moments ɗin naku kan mount a mountain har kuka za ku sani. Amma ce ta ce saura kai ma ai kana hanya. Dariya yayi tare da nuna kanshi da yatsan shi ce amma ai ni yaro ne tukunna mu bar wa manya su gama tukunna. Ya ƙarashe magana yana murmushi. Ce musu tai in kun je gobe ya Mira ta sa a shirya komai da za ku bukata a shewuri na abinci accommodation da ma kun gama shiryawa ai ko kai suka gyada mata kai a tare. Suka amsa da ta ce to shikenan Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Allah ya taimaka ku tashi ku je ku kwanta yanzu dare yayi kuma kuna da abun yi. Miƙewa suka yi dukan su biyu suka rungume shi tare da sumbatar goshinta sannan suka yi mata sallama suka fita. Washe gari 4 jirgin su ya isa Maiduguri. Motoci ne masu yawa suka zo taron samari ne gaba ɗaya a Afat ɗin sai da Abu Trap masa Sadiq da Abba suka tabbatar kowa ya isa masaukinsa sannan suka bar airports ɗin. Su ma gida ya je ya tarar da Abu zaune tare da mutane a falon gidansu. Gaishe su ya zo kusa da Abu suka yi magana ya haura sama wanka ya canza kaya ya fito sake zuwa ya suka yi magana da Abu sannan ya fita daga falon. Mai gadi ya kira ya ce mashi ya dan goge mishi mota zai fita da shi yanzu. Ya mika mishi ki zama yayi karkashin wani bishiya ya danna wayan shi har aka gama wankin aka dawo mishi da ki. Mikewa ya karba sannan ya isa inda motar take. Budewa ya shiga miro ya seta zai juya kenan idan shi hango mishi wani abu. Hannu ya mika daga baya ya dauko abin da ya gani tsayawa ya kafa wa dan kwalin da ke hannun shi ido kamar mai karanta wani abu. Ranar da ya fara ganin Batul ya tuna ya ganta a masallaci sai kuma da Amma ta ce mai da Batul gida ran shi ne ya baci kamar rana aka yi abu. Kofa ya bude zai dan kwalin komai ya tuna kuma sai ya fasa ya mayar cikin safe kif din motar. Tadawa ya fita daga gidan Guest ɗin ya je buɗe mishi ƙofa aka yi ya shiga inda aka sauki abokan shi ya je yana shiga ya ga kowannensu har sun canza kaya wasu na sallah wasu na cin abinci. Alwala shi ma ya shiga ya jagoranci waɗanda ba su yi ba sallah abinci ɗaya ba bayan sun idar da sallah dan bai ci komai ba tun safe yana cin abinci suna hira da abokanan shi har ya gama suna ta hira. Miƙa Batul ta yi daga kan gado gaba ɗayanta. Miƙa Batul ta yi daga kan gadonta gaba ɗaya jikinta baya mata daɗi. Tashi ta je ta yi wanka ta dawo a agogo ta duba ta ga karfe 1 rana. Hannu da sa ta tada Farida ki tashi rana ta yi da ƙyar ta samu ta tada Farida. Tashi ta zauna a kan gado ta ce Batul ni fa ban koma na kwanta ba tun asuba sai 11 shine kika tada ni. Batul bata ce mata komai ba ta tashi ta ja tsaki. Kayan ta doguwar rigar atamfa ta saka fita ta yi daga ɗakin ta da anta a falon sama. Dai da anta ta yi sannan ta zauna kusa da ita ta jawo remote tana canza channel. Ce ta tambaye ta Farida fa ya aka yi kika fito kika barta cewa ta yi wanka take yi na fito na barta tunawa ta yi da mafarkin da ta yi jiya ta duba an ta ce mata an jiya da safe da ina bacci na yi mafarki wai ina kwance a wani falo babba a kan gado akwai rami a falon wata farar mata ni ban ga fas ɗinta ba ta zo tana tura gadon cikin ramu wai sai ga wani mutum ya zo yana tura gadon shine fa da mutumin ya tura ni na bar kusa da ramin shi sai ya fada ciki amma ya samu rike wani karfe daga cikin na miƙo min hannun shi in fito da shi kuma har sunana ya sani da farko Batul yake ta cewa daga baya ne ya fara cewa Fatima shine na sako daga gadon na rike mishi hannu ya fito da ni bayan ya fito ina ta so ya sake ni ya sai kuma ya ga matar da sake yi wa kanmu shine lokacin na tashi sai da ta gama sauraron da sannan ta ce mata baki yi addu'a bane kamin ki kwanta ta tambaye ta na yi addu'a da zan kwanta
na tashi ma jikina yana taɓa duk jikina gumi, sai da na yi wanka na yi nafila tukunna na ɗan ji dama kuma da na tashi da safen zan faɗa miki na ga kun fita. Allah ya rufe asiri, kina yawaita addu'a kullum ba sai kin kusa kwanciya ba, kuma next time in kin yi mummunan mafarki kar kina faɗa kin je. To ta amsa. Da Farida ta ce ta ƙaraso falon wajen da Abid ke kwance yana wasa, ta ƙarasa zama ta ɗauko shi tare da gaida anti. An samu tattai sannan ta tashi ta tafi washe gari Asabar ranar ɗaurin aure. Tun da ya je ɗakin da ya sauka na hotel ɗin bai kwanta ba, salloli da addu'o'i ya yi sosai da Allah ya tabbatar musu da duk alherin da ke cikin auren nan, ya kawar musu da sharrin da ke ciki, kuma sannan yi wa iyayensa addu'a. Tashi ya shiga talat bayan ya gama wanka ya fito ya je ɗakin sauran abokan nashi suka yi ya tada su je masallaci su yi sallan asuba. Duk ɗakunan da ya san abokan shi da mutanen da suka zo ɗaurin aure sun sauka sai da ya tada su, wasu ya same su idan su biyu, wasu kuma sun